Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwana da abokaina da masoyana. Ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So dama ba komai ya sani yi wanga bidiyon ba. Yanzu shekaran jiya muna zaune cikin majalisar mu inda muke zama matasa dai haka kowa yana hudan albarkacin baki ne ni ina magana a madadin zanga zanga ashe wani na can daga baya yana yi mini hoto yana yi mini video ba tare da na sani ba kuma ya je ya posting din ne ya shiga duniya to abin na gane shi abin ya bata min rai sosai saboda abu na wanda bai dace a ce ni irin wanda nake da mutunci ga mutanen duniya ba in yawo in yi wannan video gaskiya abin nan bai ji dadin wannan abin nan wanda bawa Allah ne yana ba kuma nazo neman shi da ƴan sanda ma na je neman shi ban samu ganin shi ba amma don Allah ina ba ƴan uwana masoyana hakuri na don Allah ga wani video nayi ina bada hakuri don Allah duk wanda ya ci karo da wannan video don Allah ina son shi taimake ni shi sharing a matsayina na ina tare da shi kuma yana masoyina yayi sharing don Allah inda wancan ya kai shi ma wanga ya kai saboda wancan video na ya magana a muhito mu yi zanga zanga na ce to amma kuma muna magana ne a madadin mu nan cikin majalisa muna wadin wanga shi wadin wanga shi wadin to kuma na kai tunane nayi nazari na gano wannan magana bai dace ma ba ni gare ni don da ban ma san yayi wannan video ba dai tashi yayi min video kuma ya watsa ma duniya don haka don Allah ina ba ƴan uwana matasa hakuri zanga zanga da suke kokarin su dan Allah dan annabi kada su yi ta saboda zanga zanga babu abin da za ta jawo mana bancin lalla ƙara lalla ta mana ƙasa mun san yanayin da ƙasar mu take ciki kuma mu komo mu ce mu yi zanga zanga gaskiya wannan abin bai dace ba gaskiya ni ina ba ƴan uwana matasa ƴan Najeriya mu yi hankuri yanayin da mun ka tantance kanmu ciki mu yi hakuri mana ai ba komai bane ai dama akwai samu kuma akwai rashi komai ko duk tsanani duk ka tsanani malamai sun kaya mana duk abin da ya tsanani wallahi sauki yana tattare da shi sauki ma guda biyu suka wada mana don haka duk Allah ƴan uwana ƴan Najeriya mu yi hakuri ba tare da mu yi zanga zanga mu yi hakuri mu ci gaba da roƙon Allah Allah shi zai kawo mana sauki kuma don Allah ina ƙara jaddada ma ƴan uwana matasa duk Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon duk Allah ya yi sharing din bidiyon ga ya kai inda nake buƙatar shi kai ba don komai ba sai don mutuncin da a tsakanina da ni kuma gaskiya shi wancan wanda ya yi min wannan bidiyon gaskiya dole sai na ƙara ɗaukar mataki a madadin ne ko ba gaskiya ba don yanzu haka na je neman shi gaciya aka ce min bai nan ya yi tafiya kuma insha Allah duk ya dawo dole sai na je na neme shi mun yi zama da shi ko mun yi shari'a da shi game ga wanga abin da ya yi don wanga ni ɓacin suna na gare ni ko ba gaskiya ba don haka don Allah yana bada hakuri sosai to Allah al'umma na bada hakuri Allah ubangiji ka sa mu wanye lafiya kuma ubangiji Allah wanga abin da mutane suke son su Allah tunda abin dai ba alheri bane ubangiji Allah ka shi bada ikon da ma suka yi shi ubangiji Allah shi ba mu hakuri assalamu alaikum